akwai kishiyoyi da kishiyoyi masu habaici. Wata kishiyoyi in ta ga dama sai ta zauna, za ta yi habaici kenan. In ta zauna kai wannan ba za ka sani ba, ba sai irin wannan gida mai kaman makarantar nan inda suna haɗe duka mata hudu masu imani kenan. A jera mata guda hudu a gidan, haba wallahi tallahi, in ka ga mata tana bin miji sau da ƙafa, to kazafi iri za a yi ta mata. In aka samu masu kirsan kuma kar ka ɗauka wai kirsan na wai kwas ne ake yi, wai sai ta yi jami'a ko sai ta yi unimet ko buk ko federal technology futi ko uj ko abu ko atbu ko sai ta yi ko ojangayi ko ɗume ma, wallahi ko bata san ba ma, wallahi kirsan nan automatic ne a ƙwaƙwalwar mata. Sai wanda take da imani sai ta watsar da shi, ita ba za ta yi aiki da shi ba. Gata in ta zauna na za ta yi kirsa, ita zauna da ɗan kara sai ta miƙe ƙafa, ranar za a yi bala'i kenan da karar rama ko da ɗan karanta sai ta ɗan zauna. Sai ka ga tana haka tana ɗan rangajewa tana ɗan waƙanta, da zan gwada waƙa amma ina karatu ne ba zan gwada ba. Tana rangaje tana haka, ni dai ba shaidaniya ba ne. Sai a sa shi a cikin waka ko kuma da dinga cewa ni dai babana ba kaza ba, mamana ba kaza ba, ka to ai ɗaya wata matan tun da ana bala'i, akwai matan da ba za su yi daurewa ba. To kishiyar tana nan sai ta ji ana haka, to ƙila kuma tana harbin ta ga wannan kishiyar ne tana wucewa, ƙila wannan kishiyar akwai wani labari. Ka san akwai mata su labari suke so su riƙa ji na laifin mutane sai su tara. To duk labari nan ran da kika kunto musu, kamar inda ake yi a midiya, a jira ki yi abu daman labari kinan sai a sake. To haka ne mata suke yi, kun gane ko? Allah ya sawaka. Amma wannan ba kyau.